koma ni ba za na duba ba, da na fahimci kina sona ba za na koka ba. Jini da ni da fari da diyar Adamawa, wanda yake son ka lallai, daga abin da kake so zai maka, baya so ya ga an cuta maka lallai. Sauti daga Available Entertainment. Sojin daɗin masu naira baya bari 'ya'yan talaka, labari na zan baku akan Farida 'yar Adamawa. Kaddara ita ce ta haɗa mu, gashi ta zan sanadi na raba. Farida diya ta Fulani wacce take a jihar Adamawa. Ranar Alhamis ban mantawa, a studio ne da ya kwana, a gurin 'yan yaro abokina sai na ga kiran yayana. Da na ɗauka shi ko ya ce mini gobe Adamawa za ka yi kwana, sun gayyace ka waƙar aure, in ba kai ba sa son kowa. Da na je a gida muka shirya, Awwal Mubarak da Abdulhadi, Ismat Nice One Idrisa, har da Shu'aibu Prince mai faɗi. Mota muka je muka shishiga, kai bari dai na rufe muku kundi. Rabbana ya so ya yarda, sai kuwa ga mu jihar Adamawa. Kafin lokaci na bikin yayi sai aka kai mu zuwa a masauki, muka ɗan ci abinci da bacci, mun huta haka yayi mana sauki. Lokaci yayi sai na tashi abokai wasu su ne mini saki, sai na ce ba zama muka zo ba, aiki ne ba zancen tsaiwa. A gurin shagali na bikin nan waka ta wani ke ba tsaiwa, har na yau baiti mai cewa mai ciwon ciki kar yake kanwa. Sannan zafin soyayya na sa mutum ya zamto gawa, wata yarinya ta suma aka yi asibiti ba tsaiwa. Da na je asibiti na duba ta, aka ce ni ne matsalar ta, domin ta zamsu mamma ne a dalilin jin muryata. Har yanzu ba ta farko ba, amma an ji karin muryarta na cewa kai zan aura, in ba kai ba a bar da agawa. Daga nan ne sai na fahimta na fata shingen soyayya, waka ta biki makasudi amma kan so nai tafiyayya. Gashi an sa ranar auren ta mako biyu kafin layya, na afka mugun kulli wanda ka zan yi wuyar kwanciya. Babanta ya ce baya ban koda babu maza kuwa sai ni, dama kuwa ba ta san wancan, a gida suka yin ƙaulani. Ni shirin komawa jihar mu domin kar na sako rudani. Mamanta ta ce ba zai yi ba, wannan kalmar ta yi da tsawa. Sai ta ce in har ka koma lallai ni zan rasa Farida, ceton rai in ka yi shi kar da ka manta ka san lada. In dai sun samu na ne to zan so da ka aure Farida, kuma ni zan yi maka komai kar da ka damu da zagin kowa. In kyale ta yi aure ko kuma in aure ta gaba ɗai, ko in kyale ta rasu, cikinsu shin menene daidai? Komai kuka ce na ɗauka, domin ko na ruɗe ni dai. Ga masu tambayar sunana, Junaidu ne na gari na Kabawa.